almundahana na sata kudinmu ni ma pdp ina so miƙa sako ga Aminu Bello Masari ya sani mu ba safurkuna ba ne za su shigo gwamnatin nan. Mun san me muke, mun san abin da muke yi, kuma za mu shigo ba don kanmu ba, za mu shigo don al'umma. Ina gargadi gare shi, ina gargadi da ma'aikatan shi, duk wanda ya kuskure ya ɗau wannan kuɗin ya san abin da ya ɗauka. Tun daga da ya sa mu takardar hannu, takardar nan ta zuwa hannunmu, kuma duk sace-sacen da suke yi yana ba da abubuwan takardar nan ba ta kwana tana zuwa hannunmu. Ya sani cewar abin da yake ɗaukar makan shi, ma'aikata mai a saci kundin jama'a su san abin da suke ɗaukar makansu. Kada ya ji cewar mun ce ba za mu bincike shi ba, ba mu zo don mu ci zarafin kowa ba, amma kuma ba za mu yadda a cuci al'umma jihar Katsina ba. Saboda haka an ce da ka taba sai mutum ya fashe da kuka, to ko kukan jini mutum zai yi sai ya dawo da kudin jama'a. PDP don haka rin asirin shi in yana so ya je da shekarun shi yadda muke ganin dattijo ne, to kada ya zama dattijon banza. In kuma bai kama mutuncin shi ba, to shi ya sani ga mu can sama da su Ahmad da Faketa za su taro sama mu dare nan, wanda duk ya dauko ban al'umma wallahi ba za mu gane shi ba. PDP za mu tabbatar da cewa kamar yadda za mu yi rantsuwa cewa za mu tsare mutuncin al'umma da dukiyar al'umma. Don haka mutum ya sani ba za mu zo mu ce mun zo cin mutunci ba. Ka sani in ka dauko ban al'umma to ka san sai ka dawo da kudin al'umma. Babu gudu babu jada ba, ko mai zami babu wanda ya samu kafin wannan da izinin Allah. Don haka wannan approval muna gargaɗin shi soke ta. Wanda duk zai taya shi a wannan almundahana ya sani da kuwa ya sani su sani cewar abin da za su ɗaukar makansu ba zai yi wasu yau su saci kudin al'umma a ce dan wani dan takara ne sama da biliyoyi a ce a bashi dan a tarbe shi, wanda kuma dan takarar nan guba ce ga al'umma jihar Arewa, guba ce ga Arewa ga baki daya. Kuma a ɗau kuɗinmu a ce za a ji ba wasu 'yan kwaya, a ɗau kuɗinmu ana shan biyar, ana shan ƙwayoyi, ba za mu yarda da wannan ba. Saboda haka muna sako ga Aminu Bello Masari ya sani idan mu buɗe yake, kunnuwan mu ko ina muna gani muna ji, kuma duk kuma wata daba da zai yi ya tabbatar da cewa ba inda zai shiga ya lalace mana. PDP saboda haka al'umma ɗaura muna godiya kwarai da gaske.
mai girma mataimakin gwamna da izinin Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan, mai girma ciyaman na kamfen council da director general, mai girma sanatanmu na yanzu da na gobe da na jibi da izinin Allah, mai girma shugaban jami'ar mai albarka, da masu girma wakin kwamiti da masu girma shugabannin ƙananan hukumomi, masu girma manya-manyanmu, matasa abokai na asalaku. Mun yi Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya kawo wannan gari mai albarka na Daura, gari na masoyanmu, gari na masu ƙaunanmu. PDP mu ce sai dai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Mun ga irin tarbar da kuka yi mana, mun ga irin karamcin da kuka nuna mana. Wannan ya nuna cewar a Daura babu wata tafiya sai tafiyar da izinin Allah. Wanda muka kawo ziyara da bai girma dan takararmu na shugaban kasa, mun ga irin gagarumar tarbar da kuka mana. Yau ma mun ga irin karamcin da aka kara. Saboda haka muna godiya da izinin Allah. Kuma ina so in tabbatar muku da cewar PDP idan Allah ya kai mu da nasara, ayyukan alkhairin da jam'iyyar PDP ta saba yi, ina ba ku tabbacin zamanin ninka fiye da abin da suka aka yi a baya. Don haka ina kira a jajirce, a tashi tsaye, ya zama to tsintsiya mun kore ta gaba daya. An yi alkawari, an yi alkawari za a kori tsintsiya. Ina so Daura, kamar yadda kuka nuna kun san me kuke, kun san ciwon kanku, kuna yin siyasa ta ci gaba, kuna yin siyasa ta wayewa, kuna yin siyasa domin al'umma. Irin abin da kuke nunawa yanzu ya nuna cewar Daura sun san abin da suke yi. Don haka mu kuma ina ba ku tabbaci